mu hukuma ba za mu bari ana gudanar ta'addanci muna zura idanu muna gani a wannan gari ba, domin waɗanda suke wannan ta'addanci a kwana a tashi wata rana akan ku za su gudanar da wannan ɓanna. Kada ku yi gangancin ɓoye waɗanda suka gudanar da wannan laifi, za ta shafe ku. Hakika Allah ya jarabce ni da babbar jarabawa. Bilkisu mareniya ce, daga ni har ita idan ɗaya daga cikin mu ya mutu ya bar ɗayan ya zama wari ɗaya shi kaɗai a duniya, ba shi da kowa. Lalle ka cika jarumi. To amma yanzu ya za ka yi da rayuwa a nan gaba? Ba na tunanin nan gaba. Gora ta na sayar na biya kuɗin nan. Gaskiya ka cika jarumi. Ainihi a siyasa ta ba na yadda abokin tafiya. A kullum kowace sa'a take wucewa ina yin ta ne a cikin tsanani da mashaka saboda azabin ciwon da ke damu a cikin jikina. Me zai hana ka sa lauyanka? Ka gaggauta sanar da ni abin da ke faruwa. Karan aikata wani aikin barna a gurin nan. Ina yi maka alƙawarin muddin ka taimaka ka tsame yaro na daga wannan zargi da ake masa. To kai ne babban jojin jiha idan na ci zabe. Barde. Kanka ɗaya kuwa? To kai abin da abin ka bar dai ka taɓa ganin talaka da kai ɗaya? Ai ban san ka a matsayin magareci ba. Sanin da kai manda ne. Ai yanzu na zama cikakken makaryaci duk garin nan. Ba wanda ya kai ni iya ƙarya. Don yanzu in kai ƙarya ta fici. Zubar hawayenka da ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni. Bilkisu, ya hana kaina wannan damuwar ba. Zan daure ko da ku ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu. Ya ka san haƙura. A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsu? Ba mu ɗauka ba. Objection ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi. Wani haƙƙi yake magana a kai? Wani haƙƙi? A ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu. Ina da ja akan wannan magana mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne. Mu ba mu da wannan shaida ba. Ka amince da tuhuman da ake akan ku? Objection ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su? Kotu ta ɗage wannan zama till further notice. Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi wa iyazu billah. You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal. Barde. Jira gari. Kai, waye kai? I belong to everybody and I belong to nobody. Me kenan? Ni na kowa ne, sannan ba na kowa bane. Kai kauce daga nan. Idan da za ku yarda zama alƙali a tsakaninku, da na warware matsalar.
so ku kasu kashi uku kuma ina so a bar mini mutum uku. Ai koma inda ya fito. Mun yi nisa tun da rana ta raba. Karnuka ba za su iya farautar zaki. Almajiri mutum baban yaron ne ba shi ice yaron ya fitar daga gidan gaba ɗaya ba zai zauna tare da su. Isa ka gagara fahimta ta. Maza ka bar gidan da nace tunda ba gidan ubanka bane. Matsalar ki ɗaya ce kin kwalla fare akan wannan yaron. To ni kuma yanzu sai ka gaya masa cewa matar babansa ta ce tattare nashi ya koma gurin uwarsa domin nan gidan matar babansa ne ba gidan ubansa bane. Dan almajiri sabon shirin kamfanin Globng Entertainment. Ba don rashin gani kan sa a ja doki ba, sai fa don al'ada. Ba don ana so ake barin gazarin bako ba, sai don wuyar gida. Bukar. Hajiya. Ina shirya zan fita. Ka tashi sai ka gyara mana gida. Tur da hali irin naku, ina ake wulakantar da rayuwar yaro. A jefar da shi kan titi ya je yi rayuwar da ya ga dama. Ya gudu bai ci ba, ya kwana bai ci ba, ya tashi bai ci ba. Ta yaya idan ya girma ya samu kuɗi ko mulki zai ji tausayin al'umma bayan lokacin da yake neman al'umma su taimaka masa ba su yi masa hakan ba. Ban sani ba, ban sani ba. Dan almajiri. Makaryaci da wahala samun nagari. Dan almajiri. Kun samu kuma kun bamu mun zira ba mu kara yin jiri. In kun bada kun kyare mu to za mu je mu dinga gari. Dan almajiri. Ka san me nake so in zama in na girma? A'a. Ina so in zama mai kuɗi ko don in gina ma inna ta gida mai kyau. Ni na fi so in zama soja in harbi mugaye irin ogama dubu. Na yi kusan naira 300 amma ya ce naira 80 na yi. Kan mu yake ba ne 20 za ta yi mu ko kudin abinci ba zai ishe ni. Dan almajiri. Mutuciya annabi ne ga kanan babban macuci. Ni ne ubansa biyar iswa to ni ne zan zama wahalarsa kenan. Ko? Dan almajiri. Mataimakin mai bada umarni Aminu Esko bada umarni Sadiq ɗan mafiya. Dan almajiri. Nemi naka a kasuwa.
Abba. Na'am. Ko ai gidan baba? Kina so mu tafi yawo kenan? To shikenan. Yau Juma'a ko? Ku shirya. Gobe da sassafe. Za mu yi tafiya. Ba za mu dawo ba. Sai ran Litinin. Za mu je yawon sallah ne. Kano. Ummi ne zai saki sa ranki damuwa har ki hana kanki sukuni. Abin da ya riga ya faru fa ya faru. Wanda bai faru ba kuma gaibi ne. Dan haka ki saki ranki. Ki dinga walwala kamar yadda kika saba. Kin ji ko? Ni kaina ina so in ga na daina mama. Ina so na ga na koma kamar yadda nake da. Kuma hakan ya gagare ni. Me yasa zaki ce haka? Ina jin tsoron mama. Ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Duk sanda asirin mu ya tono. Me yasa ka yanke shawarar cewa mu tafi Kano kallon hawan sallah? Baka tunanin cewa mutane za su zarge mu, musamman ma idan 'yan sanda suka zo bincike gidan nan? Amsar ki ta farko ita ce tafiya na washe kwakwalwa. Sannan damuwar da ke cikin zuciyarmu za ta ragu, kuma za mu nisanci abin da ke samu fargaba. Amsar ki ta biyu kuma ba za su zarge mu ba. Me yasa ka ce ba za su zarge mu ba? Saboda na toshe duk wata kofa da za su bi su shigo. Idan kuma suka shigo, to za su tarar da kofar ba ta da mabulla. Kar ka manta fa cewa mutumin nan shine wanda baye wa masu laifi adalci. Shine mutumin da idan aka ambaci sunansa, hantar mutum take kadawa, musamman mai laifi. Kuma dai menene? Gowa za mu yi tafiya. Duk wanda ya tambaye ki, kin san abin da ake ce mishi? Ce za mu je Kano kallon hawan sallah ne. Kin ji ko? Assalamu alaikum. Labai. Barka dai. Ba ka gane ne ba ko labai? To na so in shaida fuskar amma kuma na kasa gane ina ne. Ni ne wata rana na zo zan biya wani ƙani na Anas kuɗin makaranta sai ka biya masa? Yanzu na tuna wallahi. Ya gane ya haƙuri. A ba kuma ina wuni ina gajiya. Ya na gode Allah ya saka lafiya. Ina bai na za ku je ne haka? A Kano za mu je wallahi. Kano? To an yi ma can zan je ga mota ta san mana. Sai ta fa muke so mu ɗauka saboda gaba ɗaya mu ne so. Yalla bai babu komai mu je in kai ku. Ba matsala. Amma kuma da ina so in cire kuɗi a ATM saboda ba mu je. To ai ba matsala akwai inda za mu tsaya mu ɗauke ku so tsaya ko sai ka duka sai mu yi. Banga, make you go front small, make you go there. Come on. Za ta yi sauri insha Allah. Yalla bai.
alaikum salam a san da zuwa. Na fara. Lafiya lau. Lafiya lau. Ko ga sin ci ba. To Allah sarki tashi tsaye mu gani. Iye. Yan gayo kai lalle sallah mai ado. Kin ga kyan da kika yi kuwa? Yawwa. To bari a baki dan abun nan dan abu barka da sallah ko? To gashi. Kice ina gaishe ta kuma na gode. Na gode. Yan mata kenan. Kin yi kyau wallahi. Kai madalla an gode. Allah ya saka da alheri. Salama. Alaikum salam. Sannan ku da zuwa. Yawwa. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa to ku zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Bunga. Kai ina rauni. Barka da sallah. Wallahi mun barka ka dai. Sannan ku da zuwa. Yawa ina kwana. Lafiya na gajiya. Ina gajiya. Sallah lafiya. Ku san maku. Amma dai ina jin Umar ne ya matsanta muku ku san wannan ko? Wai saboda ga hawa ba? Ai na san labarin. Ai ba ai hawa. Lafiya lau. Sannan ku da zuwa. An zo min yawon sallah ko? To na ga kina wani nonnokewa ko ba kya so ki zo kusa da ni? To me yana nonnokewa? In kin noke ma a jikin yayarki a banza ita za ta zo kusa da ni ke in ba ki zo ba. Ai na san Umar ba zai baku ba sai kun zo garin nan. Shi ai dan dai ya ga hawan sallah. Kai dai ka ga doki Umar. Ai ba na wasa da hawan sallah. Musamman ma wannan da yake da bani. Saboda wannan shine hawan sallah na farko na sabon sarkin Kano. Kin ga ba za a yi bayani ba. Hello Iklima. Kina ina ne dan Allah nake ta kira baki a daga waya? Wallahi ba na kusa da wayan ne. Ni kin san na yi tafiya. Mun je Kano kallon hawan sallah da in gida gaba ɗaya. Amma gaskiya baki da kirki. Yanzu a ce har ki tafiya baki sanar da ni ba ummi. Tun zai shi za ku dawo. Litinin. To, Allah ya kai mu. Yanzu kin ga da ke sanar da ni da wuri ai da na faɗa wa umma. Ni ma na bi ku gashi ina so daga hawan sarkin Kano. Sai ke ayya. To shi kenan kar ki damu. Insha Allah wata shekarar sai mu huta da ke ma ki kalla. Ina mama, da fatan ni tana mu lafiya. Umma tana nan, lafiyan ta kalau. Bata ma daɗe da dawa daga unguwa ba. Wai ina nonon ki kuwa? Kun yi waya?
Yana nan lafiya. Da zama muka yi waya da shi. Okay, za su ji. Ni da kowa da kowa. Bye. To shi kenan. Sai mun yi magana ki gaida mutanen gida. Lafiya? Lafiya ƙal. To, ya aka yi sallah kuma? To, sallah ga ta nan dai an yi dai sallah. Ai, da jiya kuka zo. Da kun yi mamaki jiya jajiberin sallah. To, a shi haka mun ya zama a nan? To, haka ya zama. Ikon Allah. Sai dai addu'a. Allah ya rufa mana asiri. Umar. Wai da Allah in tambaye ka. Wai iyalin nan naka lafiya lau ku suke? Lafiya lau. Ba ku wani abu kika gani? Gani ne kamar ba yanda na saba ganin su ba. Nake ganin su yau. Kawai dai ina ganin kamar gajiya tafiya ce. Haba, ina abun yake, har za su yi gajiyar tafiya daga nan zuwa nan. Anya, ba wani abu daban? Ba dai wani abu. Kawai dai ina ganin kamar da na ga miki mai yiwa gajiya tafiya ce, ko kuma ke ce da yake ganin kamar ko wani abu. To shi kenan. Ina Faruk yake ne? Na ga yanzu shiru. Faruk ai in ka gan shi a gidan nan to bacci ya ji. Yana can majalisar su. Dan ga maka sai ya kai karfe 1 karfe 2 bai shigo gidan nan ya kwanta ba. Amma kuma yanzu da na ga wai an yi baki, ai ya kamata a ce shigo ya zo a zauna a shahi da ku. Ai baka san halin shi ba. Shi ai har yanzu yanda ka san yaro dan kankane haka yake komai wai sai na kwakwanta mishi. Ai bai san wannan ba. Yanzu in dai ba kiransa ne na gaya mishi na ce ka zo ka zauna ga dan uwanka ya zo ku zauna ku yi duniya ba zai zo ba. To, bari in je can wurin su ko dama na ce bari zo da tattauna da ke. To shi ke. Sai da samu kenan. Au, Umar. Amma dai ina fatan iyalanka komai da komai lafiya lau suke. Wai na me yasa ke mu wannan tambayar ne? Na ga miki cewa lafiya lau. Alhamdulillah. Kin manta abin da na gaya miki? Na ce miki daina wannan tagumi. Kin ji ko? Duk kokarin da muke yi don ya mahaifiyarki ba na komai bane illa ba ki kariya. Amma idan baki taimaki ni ta hanyar daina nuna wannan damuwar ba, a kin gama ma sai misali. Ko biki fahimci haka ba? Na fahimta abba. Na san cewa dole akwai zulumi a cikin ranki, akwai damuwa a cikin ranki, amma kokari zaki ki juya ki manta da su, saboda mu kan akwai ba a cikin rauni, amma kokari muke kawai mu ga cewa mun manta. Ki koyi da mahaifiyarki, kin ganta har tausayin ta nake ji. Akwai damuwa, baƙin ciki da kuma tashin hankali a tare da ita. Amma iya bakin kokarin abin da take yi tana yi ne don ta ga cewa ta nuna cewa ta manta komai. Amma ina kallon idanuwanta ina ganin sa ciki. Ya kamata a cikin koyi da ita. Kin ji ko? Domin idan da ke haka ba
gaskiya ni kaina zan sare idan na sare kuma komai ya lalace kin ji ko insha Allah ba za ka sake ganin hawaye ba. amma a gaskiya ya tafiyar nan ta yi wuri amma gaskiya dai dama hawan sallah kawai kwarai hawan daushe da kuma nasarawa da muka zo kan kuma ai muka ne za mu yi kuma dama Umar da son hawan sallah shi a duniya shi da yana so ya ga dai ya je kallon hawan sarki da dawakai shi kenan ka burge ko haka ne to alhamdulillah an gode wa Allah ubangiji Allah ya sauke ku lafiya Allah ya sauke ku lafiya Allah ya sauke ku lafiya insha Allah ya ina nan ina shirye shi zan zo na gwamnati na zauna mu sai kun gaji da ni ba za mu gaji da kai ba in dai kana da abin yi in baka da abin yi ne za mu gaji da kai shikenan insha Allah na gama shirye-shirye zan sanar da kai idan ma bai zo ba to ni ina nan Allah ya da zan zo in zan zo Allah ya yarda to a gaida gida a sauka lafiya Allah ya tsare to shikenan sai ka zo ko dakata naman sallah ni garma da na tuna har na manta a baki za ki karba ba ga ta nan wacce ba ta so ta zauna da ni to yau gashi ma za ki tafi gida za ki ban man gida na ungo rike ke ce za ki ne wai na kada yana mai gidan malami shi ne da aka kamo min na ai jiya mun sha hira da shi amma sai ga mai ci mutu wannan nama musamman har ko gashi nan ya aiko da nama na zo na ajiye ba dan Allah ya taimaka ba da ban tuna ba da sai kun tafi in ji haushi to Allah ya saka da to amin Allah ya tsare a sauka lafiya idan ma shi bai zo ba in Allah ya yarda ni za ku gani Allah ya mana amin in kun zo kuma tun kun ba ku bari da to Allah ya kiyaye Allah ya tsare amma fa gaskiya ka mana tsaka saboda wanda ya dauko mu ba haka kaza ko da ke da gaskiya aboki na yi kwanan mu wajen 4 cikin birnin Kano mun zo ne kawai saboda mu ga hawan sallah lallai yalla inda duk mutane haka irin ka suke da rayar al'ada lallai da al'adar Bahaushe da ta ci gaba kuma ka san yanayi a wuce kai an yi da gudun masifarki wallahi sun makar da wallahi tallahi sun gudun bakwai a ga an samu an kamo kawar ne wai ban gaya maka na ka samu labarin watan dango a kwata-kwata ba ke ba a kai na labari wai da gaske ne mutane kai da gaskiya wata an tabbatar maka kaga hotunansa da abin da wuta da ke ciki maka
shi ne ɓarɓar wannan ba motarsa ce wacce ke hawa motar da yake amfani da ita ne wani motar ɓarɓar wannan motar ta da gidan wuka ce motar da yake amfani da civic bandol esther to wani yake amfani da ashkala to ga yanda na ga umar sanda a wannan motar Allah ya nuna mun Allah ba kana rantsi ma da wanda ya ce wuri wazar kar ka je mutum cikin bala'i idan akwai wata yar gajeren gaba tsakanin karshe waccan da take wannan in ka je kwashi zai shiga cikin wahala oga ta rantsi ma da wanda ya ce na ga umar sanda a wannan motar nan bace kawai ba zan iya tantancewa ita ce ko ita wace amma wannan motar ne mai wannan ganti din exactly wannan motar da gani yana cikin ta ka dai dogon ta ne kila makamancin ta gani irin shi ta amma ba lalle ta sabata dai dogon ta da ko ga da shi ta da dogo ba wai ni dai gaskiya ne ga maka na so akwai gaba tsakanin karshe ina rantsi na kai wannan ya rage ba yau ga shi to tun da ka ga yanzu sati zai shiga za a fara magana biyu yaran nan yan uwansa ya rayu ne haka idan mun zo irin su kawai duk wanda ya cancanta wanda aka gaba shi da crime mai karfi sai a rubuta kawai rubuta ba da shi ne wanda kuma ga sanar da abubuwan da yake dole sai an kai su kotu kawai a rubuta ta wasu kotu sai ta mun kirkali yake musu hukunci ina ganin shi ne zai musu yi magana kuɗi ba shi ba kai bail is free bail kyauta ne yau kuɗi za mu sa su an rubutu da mawa magana ba mutum wanda zai shiga hannun mutane ya kawai da yanka ba kuɗi ko duk bazara kai da naira ta zo hannunka a kamo dan wuri irin wannan gugu da aka cika zo ka ce wa da zo yayi kuli hawa tsoli wasara kudi kai daga ganera ai ga mun dai ba mu jira ma a wannan gidan koli kuma Allah ya kuma sai da hakan mota Allah sa mun samu nasarar da komo yanzu an fito da ita
Okay, sir. An samu motar ne ta yara da suke iyo a cikin ruwan suke wanka suka ga motar a cikin ruwan ta nutse to shine suka faɗa cewa ga mota ta nutse muka je mu kuma muka tabbatar da haka shine muka yi kokari domin a ɗauko ta wannan yana daga cikin abin da ya faru sa. Okay, any other information? Sai akwai abin da nake so da mafa. Kwana uku da suka wuce na ga wani mutum da ya shiga motar. Ina tunanin ko zai yi. Kana tunani ko ka ga wani? A'a, ba tunani ke wasa. Tabbas na gan shi. Yadda na gan shi Allah ya nuna mun annaba haka. To wannan waye? Yanzu dan Allah fita za ka banni a cikin irin wannan halin? Kin kwanta da hankalinki. In Allah ya so ya yadda za a same shi. Amma wani abu ne ya same shi ko kuma wani ne yake da hannu a abin da ya faru. To na miki alkawarin zan yi amfani da damar da nake da shi na bataliyar jami'an tsaro ko da za su kare sai an kamo shi. Yau fi kimanin kwana uku kenan ba mu ga ɗanmu ba. A matsayinka na commissioner of police kai amfani da kujerar ka duk abin da ya kamata kai ka nemo mana ɗanmu. To aikin Hello. A ina kuka samu motar tasa? Me binciken ku ya nuna muku? Alright. Ina zuwa yanzu. Ku jira ni. Motar shi aka gani? Ba na son ki ce komai ki bari in na dawo zaki ji duk bayani daga waje na karki damu. To amma ya kamata in san na ce miki karki damu in na dawo zaki ji. Bari ji. An kai da akan ido na gan shi lokacin da shi rubutu. A lokacin mun je wajen wani Alhaji Bashir abokin Globng kan sulhu da ake masa tsakanin sa da dansa da makocinsa. Kaga dakata. Ba labarin abin da nake so na ji ba kenan. Abin da nake so ji wane ne ka gani a cikin motar ɗana. Sorry sir. Shi Umar Sanda shi na gani a cikin motar. Ya tuka ta ya tafi lokacin muna kokarin yin sallama da shi shi abokin hurdata. Umar Sanda? Umar Sanda sunansa. Ci gaba. To a lokacin da ya tuka mota ya tafi na bi shi da kallo kuma ba ni kaɗai na gan shi ba a lokacin. To na tambaya akan ya taɓa yin mota ne ko kuma ta sace ya kace ai bai taɓa mallakan mota ba. Wannan ya tabbatar min da cewa ba motarsa bace motar Nura ya tafi da ita. Amma menene dangantakar alakar shi Umar Sanda da kuma Nura? Wannan tambayar ina buƙatar ansar ta nan da awa guda. Okay sir. Wai ni ka san mamakin da kake bani kai da kake kullum iyalina matata iyalina wai sai gashi yanzu kana ta ha a nan gurin gashi din na rada kayan na tashi amma baka ce mun zaka tafi ba sai hira muke kwasa ai yanzu ne yara
za su rufe ma kofa wallahi. Wallahi na gaji. Wallahi ta rufe ma kofa. Assalamu alaikum. Labai. Yawwa haɗa min indomi. Ka tashi ne? Ai na gama naɗewa. Na gama naɗe komai. Nan ma sa'a kai ka same mu muna hira. To akwai matsala kuwa. To ka kusan zan. A'a ban san za ka zo ba yanayin aikin ku. Ya zan yin san za ka zo ko ba za ka zo ba. Gaskiya ne. Ka san alhamdulillah yau mun ci wahala. To amma Allah ya tona asiri. To mota dai da ta bata dan gidan oga. Motar ta bata dan gidan oga. Alhamdulillah mota dai an ganta cikin ruwa. To sai da sake ni zan wuce. Umar Sanda ka bari mu tafi tare mana ku. Ai ka san dare yayi mu. Allah ya tashe mu lafiya. Muna nan muna jiran mu ga yau wane ne iwon na aikar wallahi sai mun yi tumutumu da shi. Wallahi ƙaurinsa za mu kama mu dinga duka da kulki da bakinsa sai ya faɗa ya ce ni na wullata a na kashe yara. Amin. Allah ɗora ku akan azzalumai. Amin ƙaurinsa nake so in dinga rabka. Lilan bala za ka yi. Lilan bala. Allah. Na rantse da Allah. Haɗa mun indomi. Wai sun biyu la sunan wani abu. Haɗa mun indomi zan baka 2,000. Allah bai. Da wani yana so ku nutsu ku saurare ni ku ji abin da ke so ga mu. Wannan ita ce damar mu ta ƙarshe. Idan muka yi amfani da ita mu tsira. Idan kuma ba mu yi amfani da ita dai kamata ba to rayuwar mu na cikin haɗari. Kuna ji na? 'Yan sanda za su zo gidan nan bincike. Idan suka zo gidan nan bincike za su iya ɗaukar mu su kai mu su tuhume mu, za su iya duka na a matsayina na mahaifinku, za su iya dukan mahaifiyarku ko kuma za su iya tsoratar da ku, amma kada maganganun mu su canja. Kun ji ko? Mu tsaya akan maganganun nan yadda muka tattauna da ku. Kuna ji na? Ummi, zan fara da ki. Duk tambayar da za a yi miki ki nuna biki san komai akan wannan abin da ya faru ba. In kuma ka tambaye ki ina ke wannan lokacin ki gaya musu cewa mun tafi hutu ne gaba ɗayan mu zuwa Kano. Tun ran Juma'a muka tafi ba mu dawo ba sai ran Litinin, kuma mun tafi hutu ne don mu ga hawan sallah. Abin ya dama da muka saba. Kina ji ko? Na ji abba. Yar baba, ke ma haka nake so ki, kin ji ko? Ki ce mun tafi hutu ne can wajen kakarku mun je ganin hawan sallah. Kin ji ko? Duk tambayar da aka yi miki kake canja, ki tsaya akan bakaki. Kin ji ko? Sannan akwai wani abu daya wanda nake so gaba ɗayan ku fahimta. Yayin da suke mana bincike za su iya rikita mu ta siga biyu. Na farko za su iya bincikar mutum idan ka faɗi magana za su iya cewa to ai babanku kuma ga abin da ya ce ko kuma mamanku ga abin da ta ce. To kar ku nuna cewa wannan magana da suka faɗa haka ne, ku nuna sam magana ne dai taku ta farko ita ce kuma ku tsaya a kanta. Abu na biyu kuma yayin da suke mana tambayoyi za su rika amfani da lokaci suna tambaya, to kada mu amfani da lokaci kamar mu ce karfe 1 ko karfe 2 ko karfe 3. Mu rika amfani da azahar, dab da magariba, a la'asar ko bayan la'asar. Irin wannan lokacin za mu rika amfani da shi, saboda kada mu amfani da lokaci iri ɗaya za su yi zargin cewa haɗa baki muka yi. Da fatan kun gane wannan ko? Ni kuma me zan ce? Abin da nake so da ke a matsayinki na mai gidan nan, ina so ki kasance kin jajirce. Jajircewarki da nuna cewa ba abin da ya faru shi zai ba mu ƙwarin gwiwa. Idan kika yi saɓanin haka to za ki sararwa kowa gwiwarsa. Wannan shi da ke bukata da gare ki. Kin ji ko?
Allah ya ba mu sa'a. Sa babu makawa Umar sun da shi ya jefa motar nan a cikin ruwa. Ko da bazara ya aka ka tabbatar da cewa shi ya aikata wannan mutumin nan mutum ne mai kirki, mutum ne mai tsantseni, mutum ne mai bin doka da oda, mutumin nan a layin da yake a zaune mutane suna ba shi da kansa mutum kirki. Kai ba ma ga maka mutumin nan na san shi zai ba. Saboda kan za a kama da shi da ka bayar da akan gurin da ya ci kai faɗa abin da bai kamata ba. Sa shi ba bincike shi ne aikin. Kuma binciken na ya hada da dukkanin kowane irin mutum ne mu bincike shi kuma yi masa. Babu kallon wata alaƙa ko dangantaka. Sosai ya kamata gane bai kamata mu ji tausayin rayuwa. Bai kamata mu killace wani mutum wai guda ɗaya ba da tunanin wai ba zai daidai. Kowa ba zai daidai. Yanzu wani bazar me kake so ne? Kamar yadda na faɗa maka, na ga Umar san da gani ido na yana fita da motar a wannan lokaci, kuma lokacin da yake fita da ita ba ni kadai na gaishe mu uku ne. Ko da bazar ke kai da ko ganshi. Alhaji Bashari. Jiya kuna tare da Hudu Bazara ko? Gaskiya ne haka. Akwai wata mota a nuna Estara. Wata ash color mai tinted glass. To gaskiya da yake da lokacin hankali na ba a fenta yake ba zan gane kamalinta ba. Kana so ka ce mun baka maganta ma motar ballantana mutumin da yake cikin ta? Ba ranka daɗe ko shi ma lokacin da aka zo haka na gaya masa ba wanda na gani a ciki. Ka ce min ya ganta. Alhaji Bashiru ya za ka faɗa min haka? Mota da muka gani ni da kai muna tsaye. Umar sanda ya shiga ya kiwaya nuna muku kai da kofur a nan gurin muna tsaye. Ba gan shi ba. Ranka daɗe ni dai na ga mota ta yi nan ya za in gane wanda yake ciki. To ka ji ba? Bai gani ba. Za ka ce ba ka ga motar da take tafiya ba ga wanda yake cikin ta bane malam. Kai dala da kam. Kai. Mun gode. Ko shi ke lallaɓe. Mara, a wuta lafiya. Ji. Shin wane ne wannan Umar Sanda ne? Ranka ya daɗe Umar Sanda mutumin kirki ne wanda yake da kyakkyawar dangantakar alaƙa da mutanen unguwarsu. Sa'ilin nan mutum ne wanda yake da kyakkyawan zamantakewa da al'ummar da yake tare da ita. Ranka ya daɗe mun yi binciken mu Umar Sanda ba shi da alaƙa da wannan motar da ake zargin shi da ita. To amma anan Hudu Bazara ya ce mana ya gan shi a cikin motar Nura. Ko ba haka ba? Tabbas na gan shi. Na gan shi a cikin motar Nura na tuka ta. Kuma yanda na gan shi yan alama ce ta rashin gaskiya. Tabbas shi yawa Nura wani abu ya karɓi motar. Ranka ya sa tsakanin Hudu Bazara da Umar Sanda suna da matsala da suka samu a lokacin da muka fita wani operation. Wannan zai iya amfani da wannan damar a matsayinsa na hukuma ya ce Umar Sanda laifin da yake nan. Hello. Ina jin ka. Wace ce Ummi? Yanzu haka kuna ofis ko? To shikenan. To. An samu wata yarinya mai suna Ummi, ita kuma tana da alaka da Nura. Okay sir. Sannan ya ce a wajen Umar Sanda. Don haka abinda nake bukata da ku koma ofis a je a yi bincike na gaskiya a gano wane ne ita kuma me alakanta da wannan magana. Okay sir. Kaga kenan? Hudu Bazara bai karya ba. Ya gansu. Bayyana mana wannan yaro.
Yamma jamalare. Ba shata bane. Ranka dai, ai ba sa jin waƙoƙin mu nan. Waƙoƙin mutanen ƙetare suke ji. Ke ce Ikilima? Ni ce. Ina kawarki? Wacce kawata? Umi. Tana aji. Me take yi aji ita kadai? Karatu take. Kashe wayarki mu je ki karaka mu gurin ta. Tashi mana. Yau. Malama Ummi. Menene alaƙarki da Nura? Muna shiri da shi sosai. Idan mace ta ce suna shiri da namiji, akwai falauje cikin nadi. Me yake nufi da haka? A kwanakin ma ya nuna yana so. Ke kuma kika ce ba ki son sa? A'a, ban nuna ba na son sa. Ka kun yadda kun ce kuna son juna kun fara soyayya kenan. Haka ne. Wace ce haɗuwar ke ta ƙarshe da Nura? An kwana biyu. Ko za ki iya faɗa min abin da ya faru tsakanin ku a wannan ranar? A wace rana? Ranar da kika ce ita ce haɗuwar ku ta ƙarshe. A ranar bayan mun fita daga aji sai ya ce min zai yi tafiya amma bai faɗa min inda zai je ba. Sai na ce mishi yaushe zai dawo sai ya ce min bai sanar da zai dawo ba. Amma dai na san ya ce min idan ya je zai kira ni. Ya kira ki din? Ya kira ni. Ke me hana ki kira shi? Na kira shi amma kuma wayar shi ba ta shiga kuma har yau ma wayar shi baya shiga. Da haka kina so ki ci da ni ranar Juma'a 20 ga watan bakwai tare kenan. Ba ma tare. Ko an ce maka muna tare ne? Waye zai gaya mun kuna tare bayan bakwa tare? Ke kina ina wannan lokacin? Ko kuma ka tambaye ki ina ke wannan lokacin? Ki gaya musu cewa mun tafi hutu ne gaba ɗayan mu zuwa Kano. Ba na magani. Na kika je? Mun je Kano kallon hawan sallah. Ke dawa? Mu da 'yan gidan. Amma wani abu ne ya faru da Nura? Ko ya yi hatsari ne? Ome. Nura bai da hatsari ba. Amma wasu suna gab da yin hatsari. Hello sir. Allah ya taimake ka. Ban yarda da yarinyar nan. Allah ya da yanda take magana
akwai abin da take boyewa a cikin zuciyarta. To amma ranka daɗe, menene dalilin da za ta cutar da Nura? Yunusa, wannan shine bambanci da gaskiya nisa. Ni mutum ko a masallaci na gaishe yana sallah, wallahi ba ki da shi. Gaskiya nisa. Kuma shine kusan kullum abin da nake. Ke? Wace wannan magana ta take kyawawan mata ne? Wallahi haka take ranka ne. Ai sun wuce haka ma. Ina ne cafeteria din su? Cafeteria din su can haka ne. Can baya. Nan suke taruwa su ci abinci su. Waje ko mutum. Kawai mu ba mu sake dawowa. Ka gane mu yani. Na gane ka kai. Kuma me yan sanda na suke nufi da tambayoyin da suka miki? Akwai matsala ne in kine ba. Wace irin matsala? Nura yana cikin wani hali. Ina jin hakan a jikina. Kamar yaya Nura na cikin wani hali? Kuma fa da walaƙin goro a miya. Na kwana ba ban ga Nura makarantar nan ba. Me kike tunani ya samu Nura? Ban sani ba. Ban sani ba. Yalla bai me ya faru? Lafiya? Da ce lafiya lau, kai ma ba za ka da gida yanzu. Ba za ka iya gaya mana me da gida yanzu. Ka san wannan? Ban san shi. Kin san wannan? Wannan shine karo na farko ma da na fara ganin sa. Baby kefa, kin gane shi? Ka gane wannan motar? Ban taba ganin ta ba. Kun san wannan motar? Kuma ba ku santa ba? To bara da in fito in muku gwari-gwari, kila za ku fahimta ta. Dan kwamishina na wannan garin ya bata, an neme shi an rasa. Yau bai wuce mako guda ba da aka yi aron gama da motarsa aka tsamo ta a cikin ruwa. To na zo muku ne da tambaya biyu, kuma ina so a bani amsar ta. Na farko, me ke tsakanin ummi 'yar gidan nan da Nura? Abu na biyu, Hudu Bazara ya ganka a cikin motar Nura mako guda baya da ya wuce. An yi haka? Wannan shi ne tambaya ta. Har na ji daɗi wallahi. Ke? Kin san yadda nake jin ki a cikin raina kuwa? Ya kake ji na?
talk to me. What is it? Yana da aure ashe. Haddada. What? Na yadda da shi. Yana da nasibi. Duk abin da ya taba. In Allah da sai an ci riba a kansa. Ina tunanin sai na tafi wajejen jigawa zan samu shi. Alƙibla. Ofishin mijina na ga kin fito kuma kin ga dole in tambaye ki ce me ya kawo ki me kika zo nema. Zai dai kamar shekara ɗaya. Allahu Kirat. Kina so ki ce duk yawan tafiye-tafiye da yake yi tare kuke da shi kenan? Eh, amma wani lokaci kuma muna zama a gidana sai mu yi sati ɗaya. Just one hell of a human being. Zarge mugun kulli. Alƙibla. Ba fa zaki da mamu miji in zo in tambaye ki ki shiru fa. Wata maganar ke ta da wata. Ha, na shiga uku ne ka. Me? Haba, Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. Uwar ƴaƴana ke tsaya ki jifa. Akwai wani lokaci da na yi tafiya Nijar. Siyo didi. Wow. Shirin kamfanin Orai Films and Distribution Company Limited. Alƙibla. Me gida? Ya aka haka kuma? Ke dai bari. Wallahi aikin Allah da wahala yake. Aiko da na yi fakin da mota na fito. Wuf! Ina fada gidan nan. Wutan na ci take wallahi na shiga na ɗauko yaron nan. Sai wani mutum ne mutumin Allah ya shiga gidansa ya ɗauko wannan rigar ma da ke gani a jikina wallahi. Kawai mayaudari. Alƙibla. Tun da kin dawo 'yan mata a zuciya na saka kikin cancanta ki bar batun mai kiyama su yin wuta don sai da su ne ake da inganta ina da kima ne kallon 'yan mata baby ki sani umma wa mazarata. Shirya ƙarya ba zai ji kunya da Allah ba. Ya ce min ya yi tafiya alhali yana garin nan cikin Abuja tare da wuta. Balle ke wace ce ke wanda ke gobe zai miki haka ba. Allah ya baki hakuri. Kai ma kai. Me kuke nufi? Ya hakuri. Ya hakuri ba na baka hakuri ba. An da hakura. Ba da umarni, faɗa ne. Irin wannan masifan kyau haka? Na saka. Jiya nan aka ɗaura aurenka da Zinatu. To ina so ka shirya domin nan da awa ɗaya wani auren zai hau kanka. Jefa anta ta tare a gidan mijinta kuma a ce yau ni ma in koma in zauna a matsayin matarsa. Ki fita a hanyar mijina. Kar ki yi tunanin cewa ke yar uwata ce
uwa ɗaya uba ɗaya. In dai akan Abdul ne to kowa zan iya shata masa layi wallahi. Ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu amma ba za a yi ta dawo ba. Abba zan mutu wannan ya akan mu bar yarinyar nan ta mutu wallahi duk matakin da zamu dauka dole ne mu nemi mafita ko da duniya za ta yi mana dariya. Dawo. Shirin Kabugawa Productions. Yar uwa ta Farida, kar ki bari ciwon san Abdul ya zama a jarina. Ki tausaya mu. Tunda aka haife ki ban taɓa neman wani abu a wajen ki na rasa ba. Wallahi anti. Ni ma ina son sa. Kuma ba na son rabuwa da shi. Amma